Salamu alaikum ‘yan uwana musulmi ina yi muku sallama ni ne Monsieur le Président Abdurrahman Isa. To akwai babban labari wanda informatrice da informateur namu wanda a can presidence na nukli na Bazum Mohamed da shi Muhammad Isufu sun ke muna akwai sojawa sun yi intercepte a can Dulku vehicle rudement armé mutanen palais présidentiel su Bazum sun ke a bar su wuce. So za mu sun ke ba su yarda ba don ko don ina gai wanga information sai ina information a verifier parce que kwanakin baya mun ga Muhammad Yusufu ya tai Algeria saboda Algeria kun san kwanakin baya akwai vehicle duruma armé da Algerian sun yi interception sun yi bombarder dan su tai Mali su tai Mali to yanzu kuma mun gani yanzu da vehicle ruduma armé za su tai Mali so jawan mu yan Niger sun yi interception su kuma su mutanen palais presidential sun ke a bar su wuce su ja mu sun ke ba su yarda ba dan saboda shine nika cewa Hasimi Masudu shi mutum ne wanda yana yi dako ma Macron Bazoum Mohamed dako ne yake ma Macron shi Muhammad Yusufu dako yake ma Macron su ne adda Iranian amma suna zuwa dako a nan France ma Macron parce que yaran Macron ne su ba su jin kiwon kasarsu ba su jin gani yadda ake na ana kashe 'yan Nijar ba sa gani wannan su abin da suke so kawai Macron ya ji daɗi ko da ma ya zo tera ya kashe mu ya kashe 'yan Nijar su wannan ba magana su ta ba su aljihun shi cika su yi gidaje masu kyau su sai su kwana a cikin su a yi ta kashe 'yan Nijar parce su suna da char de combat blindé saboda shine sun ka ba gendarmerie nationale de 4x4 da 12 kawai su sai su yawo su hau min su mutu sun ba garde republican kat dulcet sama su ta yi su yawo min ya tashi da su yaranmu kullum kuna gani yadda min yana tashi da yaranmu yara kanana sun bar mata sun bar mini jariri saboda shi ne Bazum ya ce aihuwa ya yawa karya yake kasan mu na da kudi kasan mu na da arziki kasan mu na da abun nan mu pan african mun zo biskan iko insha Allah duk wanda da mata biyu biyan shi za yi wanda da mata guda shi ma biyan shi yayi amma ya kara ya zama mata hudu yayi wanda da mata hudu biyan shi yayi duk wata ya mutu saboda su ne suna kokari al'ummar Nijar karu dan saboda shine karyan da yake nan suna yi mutanen nan dan dai su zamna a cikin kasan su ta dauka arzikin Nijar su ba Macron dan saboda shine kun gani kwanakin bayan Muhammad Yusufu ya tai Algeria ba na arziki ne ba dan a yi kokari a samu a kashe Hasmi a kashe President Mali a kashe Sogola Maiga a kashe Hasmi Keita amma ba su ya mu muna nan panafricain on est les yeux sur l'Afrique pour le développement de l'Afrique Bazoum Mohamed dandako ne na Hasmi na Macron Hasmi Masudu dandako ne na Macron shi Muhammad Yusuf shi ma dandako ne na Macron su wance suke ma shi Macron dan saboda shi ne duk wani déplacement in sun yi il faut que les panafricains soient a su diba su gani mine sun ta yi me yasa sun ta yi duk ina muna kira duk kasashen panafricain gaskiya da waɗannan mutane suna kasa fitina ne cikin kasa ga Niger na ana kashe yaran mu ba su tab shiga cikin suna so su kawo kwanciyar hankali suna ba yara kat suna nan suna mutuwa cikin min Bazoum Mohamed yadda ki kat na patrie na gendarmerie yabba conseil kinshi na region din kin Tilaberi kuma da de patrie kuma na garde nationale yanzu sun kai wata uku suna can wajen kauyen nan kuma kat ne ya basu wanda ba balande ba yara suna hara biskan min suna mutuwa a yau kai waɗanda suke gadin su suna da vehicle balande ne don mutanen mu Niger mu diba mu gani abin da aka koyi ha mu diba mu gani mutanen nan ba masoyan mu ne ha mu ce biyan sun wata ya mutu amma mu yi kokari duk yadda za mu mutanen nan mu kore shi wallahi suna nan suna halaka muni yara président Abdraman Paris wannan information c'est à vérifier par rapport à Hassoumi Keita il faut vigiler toutes les frontières le Niger et le Mali Vladimir Poutine met tes avions de surveillance entre le Niger et le Mali il y a des véhicules lourdement armés qui ont été interceptés à Dulkou
par les militaires nigériens, des véhicules lourdement armés. La présidence demande que ces véhicules, on les laisse passer. Les militaires nigériens ont refusé. Donc, il faut prendre en garde. C'est une information à vérifier. Président Abdraman Pari, merci.